Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana. Ranka ya daɗe. Mai girma sarkin ruwa. Allah ya ja zamanin ka kada. Ranka ya daɗe. Abubuwa ranka ya daɗe. Sarkin duniyar ruwa tuba nake. Dan girman Muhammadu Rasulullahi tuba nake. Wallahi wa laifi na wane ba. Sai da ni ce musu mu a duniyar ruwa ba a barin mutane su shiga su ga yallaɓai. Sun takura mu wai sai sun ganka kuma ma wai sun kira ka a waya mu. Allah ka yawo gure. Wallahi ba zan ƙara ba dan Allah kada a mai da ni duniyar ƴan iska. Wallahi duniyar ƴan iska ba su da imani. Dan Allah ka yawo gure. Allah ka yawo gure. Allah ka yawo gure. Kom, walai. Kai ba ka da hankali ne? Ka zo sai ihu kace kai kaɗai a nan. Yanzu kai manna karambani ba da kiriniya me ya kawo ka duniyan yan ruwa ka baro duniyan yan iska. Nan fili ne fa ka zo ka tasa kana cewa duniya yan ruwa, kai wata duniya kace da shi. Ga kai wanda maloho ba da bugi ba giro ba kai in banda maligidi ba ka samu muna tattaunawa tsakanin dan majalisa da sarkin ruwa. Kai ka zo ka shiga ka ƙara min laifi a kan laifi. Waye dan majalisa nan filin? Kai ina kaga mutane anan da ka zo kana dan majalisa? Kai da fili kuke tattaunawa? Kai wani irin mahaukaci ne? Kai har yanzu ba za ka daina shaye-shaye ba? Ga da ni da sarkin ruwa ne wa. Ina sarkin ruwan anan? Ya ji kunyan ka ya tafi ne a inda Allah ba da. Ya daina irin wannan dalla. Yanzu nan ha nake ba shi hakuri a kan wasu zinuban irin ku. Mutanen duniya ya iska. Wuce kai shaye-shayen ta fara raya ma hauka ce nan. Ga kusa hauka cewa kwanan nan. Ka zo ka tasa fili wai kana cewa kada. Nan an je an ɗaure ka a gida ka je ka kwance igiyan ka gudu. So mu ce dan da. Me haka ne Allah? A kapta, to ai kenan.